hura ke ta? Ni wallahi. Yo akwai hurar koko? An dai an mini juye. An miki juye? Ni wallahi. Yo to da ki jiya. Akwai wata harka da na kaso ne tare. To. Ruha juna asiri yadda an ka saba. Gaskiya. Yo amma fa akwai kaso na ni kuma kaso na ba kuɗi na kai da sai ni na kaso gare ki. Me kina baka ni abin ga? Ba matsala ai. A to shikenan in haka danna mutai bisa daki yanzu nan na kira shi wallahi da kuɗi ya ji ya sai da sanu fa. To. Shanu ya kasu suwa. Da gaske? Alƙur'ani mutai. Ba mutai. Akwai kuɗi wallahi. Mutai do Allah. Mutai. Ayo wallahi kuɗi mun ka samu auren da. Alƙur'ani inda na ji abin na ji daɗi wallahi ɗan hilali na kai kira. Alƙur'ani bari jin karɓi waya ta kira ɗan hilali. Wallahi shi ɗaya zai kira ya zo ya samu kuɗi ka samu. Wallahi kakka ji komai ɗan hilali. Akwai kuɗi zo mutum Alƙur'ani ka ajiye ma aure ce wallahi. Allah ka jin daɗi ba ana da kai. To an ɗan hilali ka ce kana raye shanu kaf sai sun kare. Wanda wallahi da wannan ba. Wallahi wanga da wannan. Wallahi bambarin sa ko guda ɗaya. Matukar kana raye. Mutu ta ko awo. A haka damuwa. Alƙur'ani ne zaki na da samu. Allah. Alƙur'ani ne zaki. Masha. Kana ji ko in kana raye shanu wallahi sai su kare ka bara wani ba ba dai ba da zan ka sai da su wallahi Ni kuma kana sai su a rana ina barka kawai ga gani. duk kuɗi da Duk kuɗi na. A wuce wurin. na shi kasuwan jama'a ne Kuna duk kuɗi na wanga. kaga dai gansu ko na nuna ma wannan Wallahi na haka da kai ne ina hindo masu ba komai kakka shigo kakka shigo ni ce ba na hindo ba wannan ce wallahi na shigo a kakka shigo na zuwa ba aba tsanan ke ko wallahi ka so ne ina da kana wurin ga ina nan yo na wadi ma fa wallahi wannan daban na da wancan fa Allah ko arado Allah wa ga na ga ma zaki ina da ita wallahi ya hira ki yanzu mina na kaka so me yanzu kake kudi so kawai zaka ba kasuwa tana ina to tana ina ka tana wani to ba da ita ka ni kudi ni ce ma Ne gida. Kace ai babu abin da ya faru. billahi la ilaha qur'ani wa qur'ani ne mata ba qur'ani wa ne mata ba qur'ani wa ne wallahi wallahi wa ne